Assalamu alaikum jama'a. Wato kasar Faransa tun satin da ya wuce ta turo babban jirginta wanda take ji da shi wanda ake kira Charles de Gaulle zuwa kasar Iran domin ya je ya kama ma kasar Amurka a bude wannan hanyar da ake kira Detroit Hormuz. Amma tun da ya tashi ya zo a wani wuri yallake nan ya ce shi ba zai iya wucewa ba saboda yana tsoro ya shigo cikin zone rouge na kasar Iran, sannan kasar Iran ta kai mishi hari kamar yadda aka rubuta shi. En route depuis plusieurs jours, le porte-avions nucléaire français Charles de Gaulle n'est pas encore entré dans le détroit d'Hormuz. Le fleuron de la marine nationale a franchi le canal de Suez et s'est arrêté actuellement entre le sud de la mer Rouge et le golfe d'Aden. Le groupe aéronaval français maintient pour l'instant une distance de sécurité et ne devrait pas entrer immédiatement dans le détroit d'Hormuz. Proprement dit, considéré comme une zone à haut risque, il restera toutefois prêt à intervenir pour ouvrir le détroit si les conditions politiques et sécuritaires venaient à être réunies selon le ministère français des armées. Wato suka ce su ba za su iya tsallaka inda suka zo suka tsaya suka ce ba za su iya tsallaka ba saboda anan suna cikin tsaro. Suna tsallakawa da suka ce kasar Iran za ta kai musu hari, sannan kuma bayar da za su yi, sannan kuma shine jirgi guda kacal wanda kasar Faransa take da shi wanda take razanar da kasashenmu na Afirka. Kiran idan ya ji an tarwatsa shi babu wani jirgin da za ta yi amfani da shi domin ta razanar da kasashenmu na Afirka. Allah ya sa ta shiga a tarwatsa shi sai mu ga iya karye su. Ku ya zara aikuwa kuma sakshi, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato game da ƙananan jirage na ƙasar Iran wanda ƙasar Amurka take kira ƙwarin da ba sa mutuwa. Yau hukumomin ƙasar Amurka sun hango waɗannan jiragen kusan jirgi 100 inda suka watse cikin ruwa. Wato dama ƙasar Amurka tana jin tsoron waɗannan jiragen. Ta yi ta halba su amma jiragen ba sa karewa, shi yasa take sa musu suna ƙwari waɗanda ba sa mutuwa kamar yadda aka rubuta shi. Des images satellites montreraient plus de 100 vedettes rapides de la marine des gardiens de la révolution CGRI regrouper une seule formation dans le détroit d'Hormuz cette nuit. Il s'agit d'un déploiement encore plus important que la formation de plus de 85 navires captés plus tôt cette semaine au large de l'île de Qesm. Le CGRI ne réduit pas sa posture navale malgré les frappes américaines contre les sites de missiles de défense côtière, des sites de lancement de drones et des installations radars. La force navale asymétrique de l'Iran reste opérationnelle et déployée de manière visible. Bari gwada muku waɗannan jiragen wanda Amurka take kira kwarin da ba sa mutuwa. Kalle su kuna ganin su dai ga sunan, in kun gane su sai ku ce kamar takalmi, ga sunan wajen jirgi ne, jirgi 100, wajen jirgi 100 kanana waɗanda su ne suke zuwa suna kai manya-manyan jiragen ƙasar Amurka hari. Ku duba gani abin gwanin shawa. Sannan kuma waɗannan jiragen ba ƙaramin ɓanna ne suke yi ma ƙasar Amurka ba. Allah ubangiji da ya kama mu ƙasar Iran, Allah ya daga addinin musulunci a sama, ku gane rayuwa kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato bayanan sirri na ƙasar Amurka sun gano cewa game da wannan yakin da suke nan suna ta gwabza da ƙasar Iran, suka ce shugaban kasar Iran wato sabon shugaban kasa yana da sa hannu da yadda kasar Iran take aiwatar da al'amuranta musamman a bangaren yaki da kuma inda suke yin nasara kamar yadda aka rubuta shi. Les services de renseignement américains évaluent que Mojtaba Khamenei, le nouveau dirigeant suprême de l'Iran, joue un rôle essentiel dans l'élaboration de la stratégie de guerre aux côtés de hauts fonctionnaires iraniens, selon de multiples sources familier avec les renseignements. Wato ai dole ne ya kama ma yan uwan shi, kuma wannan tun lokacin da aka dora shi an san mutum ne wanda baya yawan magana, sannan kuma inda yake ma kasar Amurka bata sani ba, kasashen NATO ba su sani ba, da sun san inda yake da sun jima da suka kai mishi hari. Allah ubangiji ya zamanin ka, Allah ubangiji ya rayar da kai, Allah ya sa kuma ka ɗauki fansa akan kasar Amurka da kuma kasashen NATO baki daya. Ku ga mu ra'ayi kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Wato game da wannan wasan da kasar Rasha ta aiwatar a yau 9 ga wata, an ga sojojin kasar North Korea su ma sun halarci wannan wasan da shugaban kasar North Korea
inda sojojin kasar North Korea suka yi defile a cikin wannan wasar. Abinda mutane ba su gane ba shine, kun san su turawa da kasar Amerika su yi duk yadda za su yi su ga cewa sun raba kasar Rasha da kuma kasar North Korea, sun kasa samun nasara. Kenan yau wannan defilen da sojawa suka zo suka yi a cikin kasar Rasha yana ci musu tuwo a ƙwarya, kamar yadda aka rubuta. Des soldats nord-coréens ont défilé devant la place rouge à Moscou pour la première fois depuis l'institution de la fête du 9 mai. L'unité la plus prestigieuse des forces spéciales nord-coréennes ayant participé à la libération de Kursk ont défilé sous le regard du chef du Kremlin et 6 autres dignitaires étrangers appartenant à l'ex-URSS. Kim a salué la présence de ces troupes sur la place rouge comme le symbole d'une fraternité d'armes forgées dans le sang. Wato wannan zai iya bada takaitaccen wani ginshikin karfi tsakanin kasar Rasha da kuma kasar North Korea. Wannan turawan ba sa su ga wannan abun, sannan kuma sun gane shi. Ku ga mun ra'ayin ku kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar kasar Nijar baki daya, to ya kamata mu jinjina mu shugaban kasar mu Abdurrahman Chani, sannan kuma mu jinjina mu sojojin mu na kasar mu na Nijar. Wato yau mu wayi gari mun samu labarin cewa shugaban kasar Abdurrahman Chani ya tsaye da duk wata tasha mai yada ƙarya game da kasar mu ta Nijar, wato media mainstream na turawa. Kamar yadda kuke ganin shi, akwai France 24, su TV25 Monde, akwai su Jeune Afrique, akwai su LAFP, akwai su TF1 da sauransu dai. Suna nan, suna da yawa. Duk an tsaida su. Me yasa aka tsaida su? Saboda waɗannan tashoshin suna yada banna da ƙarya game da ƙasar mu. Menene ƙaryar da suke yadawa? Yanzu misali, idan an ce an kawo hari, idan har soja mu ne suka yi nasara, ba sa yadawa. Amma idan an ce 'yan ta'adda ne suka yi nasara suka kashe soja guda namu na Nijar, to sai su yi ta yadawa, su karama ne suke ƙarya su ce wai an kashe wajen soja 50. Shi yasa shugaban kasar Abdurrahman Chani ya gaji da wannan al'amari, yasa ya tsaida su gaba daya, sun daina aiki a cikin kasar mu ta Niger. Alhamdulillah, dama su mai dalili da sauransu can ne suke samu labarai, suke zakwa suna yada muna. Saboda haka wannan ba karamin abin alfahari ne ba. Ya kamata ku jinjina mu sojojin mu, ku ga mu da rayuwa kuma section, Allah ya samu dace.